saduwa da mu a wannan channel namu mai albarka, inda za ku ji ci gaban labaran. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da sababbin 'yan majalisun tarayya a fadar gwamnatin da ke Abuja. Masana kimiyya sun ce zafin da za a yi na shekara mai zuwa ta fi kowace zafi. Sojojin ƙasar Tunisia guda 4 sun mutu a haɗarin jirgin sama. 'Yan sanda sun kama masu ɗiban ganima a jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya soki waɗansu malaman addinin Musulunci da suke ga laifin gwamnatin jihar Kano kan matakin da ta ɗauka a kan rushe-rushen gine-gine. Jirgin ƙasa ya yi ajalin waɗansu sojojin Najeriya a yankin FYD da ke Ikeja a jihar Lagos. Lamarin ya faru ne da yamma yayin da sojojin suka yi ƙoƙarin tsallake titin jirgin ƙasa. Matan marigayi tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha ta ce ba ta kewan fadar shugaban ƙasan. Maryam Abacha ta bayyana hakan inda ta ce don sun saba yawo wurare daban-daban a ƙasar. Ta koka kan yadda mutane ke faɗa abubuwa marasa daɗi a kan marigayin nan mijinta. Ƙarshen labaran namu kenan a yau. Labaran duniya. A danna mana subscribe domin ci gaba da jin kanun labaran, sannan kuma a danna ƙararrawa domin ci gaba da jin zancen inda ta kaya.